kina gaya mana aka ce abin da nake so da kai shi lokacin da ya kashi 100 zan ba da kashi 70 kai kuma sai ka ba da kashi 30. yawa gaskiya na gode da kace rayuwa ai babu ki gode ki ne wani Allah zai ki gaskiya na rade ban ga namiji jarumi irin ka ba bani da laifi bani da laifi abin ya kawo gare ki Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. wa alaikum ai kun ci goki inna lillahi wa inna ga kyau duk wanda ke da kyau waye wani kyau ke ma dai baki sani sa amma dai ki sani kyawun gida ya kyawun saboda ni ran nan da ma muka fara zuwa ai ban ma ga kyawun gana ke yake ba kullum muna cikin invitation amma yau kan yi wala jini ke kuma ma ce wani kallon ki kai an bari na wuri sosai sai aiki kan bai kamata ba ya haƙuri Allah ya san da gidan isa ya haƙuri hajiya ya haƙuri mu je inda ka san gidansu ki bar kuka ni da ina buƙatar ki bani gasasshen bayani akan wannan yariya Alhaji ba za ka ƙara marin kowa ba. barka da Allah ɗan ne gidan su wani su Dan ne gaisuwa su. in ka san me yake faruwa ne A ba san me ke faruwa ba amma ki mace ce zaki iya shiga ki bincika ki tuni ke faruwa. okay shikenan